أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a barkamu da zuwa nan tasha mai albarka, tasha ta Global TV One, tasha ce ta addinin Musulunci wacce take kawo muku shirye-shirye na addinin Musulunci, wanda insha Allah yau mun ƙara kawo muku wani shiri ne, wato zuwan shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa na haɗaɗɗi ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a garin Maiduguri domin tashin alhazai. Wanda insha Allahu za ku saurari karatun da malam yayi, akwai fa'ida sosai ciki. Ubangiji Allah ya ƙara ma malam lafiya da nisan kwana masu albarka. Ubangiji Allah ya saka malam da aljanna da mu gabaki ɗaya. Malam bismillah. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin zuwan shugaban majalisar malamai ta ƙasa, wanda ofishinsa ke hulɗa da ƙasa da ƙasa, na haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi ya Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Assani ya jingir hafizahullah, zan kira Hafiz Ilyas Harun, ɗaya daga cikin manyan alarammominmu, ya zo ya karanta mana kaɗan daga cikin ayoyin Allah. Allah ya taimaki Hafiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه، وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم، فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. منا قال يا بن أبنجي جم الله تبارك وتعالى منا قوديا قريشي الذي بنعمته تتم الصالحات قال الله تكم بيوصى دتيم وكوانصى يا تكا منا ɗaya daga burace-buracenmu na ɗaga addinin Allah ya haɗa mu da juna a wannan masallaci mai albarka, inda shugabanmu na majalisar malamai na jihar Borno, Sheikh Madu Mustapha, yake gudanar da jagoranci da yaɗa ilimi ta hanyar karantar da Alƙur'ani mai girma da fassarar Alƙur'ani ɗin ta yankan shakku, karantar da sunna ta manzon Allah annabi alaihi salatu wassalam, wato hadisansa,
waɗanda ya fasata alƙur'anin da su wani gurin ya fada da bakinsa mai tsarki mai daraja har idan mai ruwayar hadisin zai yi bayani sai ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an san wannan hadisin annabi fadar sa yayi da kalmominsa masu tsarki ya mana fasarar littafin Allah wani gurin kuma sai mai ruwayar hadisi ya nuna mana ga yadda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aikata aiki kaza sai ya nuna manzo alaihi salatu wa salam ya aikata kaza wato mu sahabbai muna nan kunna bi mahdarin nabi sallallahu alaihi wa sallam kuma ya kuro rawi fa fa'ala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kaza wa kaza wannan aikin shi ma fasara ce ta yankan shakku da manzo ya yi ta aikace wannan lokacin kuma sai rawin ya ce ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaf'alu kaza wa kaza naga annabi alaihi salatu wa salam yana aikata kaza da kaza kaga ita ma fasara ce da manzo Allah ya yi ta da aikin sa ga sahabbai dan mi koyi da su ko kuma su sahabban su bayyana cewa mun aikata kaza da kaza bi mahadarin nabi sallallahu alaihi wasallam annabi na nan ya halarta ya ga muna yi ko ba su ce sai ya hana ba to kaga annabi ya tabbatar yin hakan daidai ne in aka hada ita ma fasara ce ta yankan shakku game da yadda za mu gudanar da musulunci wani lokacin kuma sai a ɗauko littafi sai a karantar da mu sira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga yadda ya zauna da sahabbansa ya yi hulɗa da su mazansu da matansu ga yadda ya warware mas'aloli ta masoyansa sahabbai din ko kuma ga yadda munafukai suka yi sanda yana rayi ga yadda ya yi da wannan mas'ala ko kuma ga yadda kafirai suka yi don su ɓata kiran ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya warware to wannan sirar ma an aka ɗauko ta gaba ɗaya sai ta nuna mana yadda duniya gidan aiki lahira gidan karɓar sakamakon aiki ga yadda annabi ya aikata ga yadda ya warware har turawan nan da yahudawa wanda bai ƙasa a gwiwa ba ya yi karatu wata rana sai kaga sun ɗauki alƙalami da kansu ba an sa su tilas ba sai ai manzo Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yana raye duk jagwalgwalar rayuwar duniyar yau zai iya warware ta yana shan madara ko shayi a minti biyar to kaga su fa ba wai su musulunta ba ma amma da yake karatu daban jahilci daban in suka yi karatun sai su ba da wannan shaidar kamar yadda mai magana ke cewa shahidal anamu bi fadlihi hatta al'ida wal fadlu ma shahidat bihi al'ada dukkan abokan gaban manzo alaihi salatu wassalam saboda yana isar da musulunci
su daga lan kansu da sauran talakai duka sun ba da shaidar fifi ko da Allah yawa shikamakin annaba shugaban manzanni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bi fadalihi cine akan gaba cikin dukkan talakai zaban Allah ne masanin kowa masanin komai shi zaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah kuwa baya zaban tumun dare dan ya san kowa kuma ya san komai to jama'ar musulmi da yake shugaban malamai ya gaya mu dan samu muntoci gargwado dan zamu cika wani alƙawari wanda da wuya mu wuce saura kwata ko saura 20 kafin liman ya zo ai isha mu sai mu ta mu a can dan shi cika alƙawarin dole ne to amma daidai abinda shi shugaban malamai na zo na tarai yayi bayani da yadda shugabanmu na gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi suka yi bayani da abinda muke ji yau da gobe da wani abin lura wanda kar kowa ya yi manta farkon darasi farkon aya farkon sura da Allah ya saukar cikin alqur'ani mai girma littafin Allah manzan wato zancen Allah ita ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim iqra بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم الله ساكا دا الهيري jama'a wannan umarni ne na aikata kaza wanda ya bada umarni da wannan fi'ilu amrin shine mahalicin kowa mahalicin komai Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya ba umarnin kuma shine zababban Allah shugaban halittar Allah gaba daya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shikamakin annabawa shugaban manzanni sai Allah yace da shi iqra yi karatu kuma da yake karatu duk daga tan ma'aiki alaihi salatu wa salam da zai bada umarni yayi karatun sai ya turo ta halin wanda zai biya masa shine malaika Jibril alaihi salam yazo da wahayin cewa iqra ikaratu in ka dube da kai mana bayanin yadda wannan umarni ya faru annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ma ana bi qari ni ba mai karatu bane kaman umarnin da aka bani ni ban biya shi na iya ba kaman yaya ake yi anan kuma ya nuna mana kar wani azo za a karantar da shi karatu yace ani na iya tunda wanda a talakai ba mai darajarsa abinda bai sani ba yace ni ba mai karatu ba ne aka tambaye shi game da tashin alkiyama matar sa'a yace mal mas'ul wa anha bi amal lama min as-sa'il to kuma ya saura da zai bigi kirji mai san abu ba ya ce ya sani ba dama aka ce sai aka kama annabi sallallahu alaihi wasallam har ya kai wani mataki na wato gajiyarwa sannan ya sake shi ya maimaita iqra ya sake cewa ma ana bi qari ya sake rike shi ya kai wannan tsananin ya sake shi ya maimaita iqra ya sake ce ma ana bi qari'in mayawa uku ko hudu sannan ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq
kai karatu da sunan ubangijinka wanda ya halitta shine Allah tabaraka wa ta'ala Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil Allah mahaliccin kowa mahaliccin komai wanda sai Allah akan kowani abu shine wakili mai kariya mai tsaro sadaka da abinda muka samu mai yawa da kadan wabillahi allazi la ilaha illa huwa daga Allah ne to kaga shekara sama da goma Allah ya nufe ni da jagoranto al'ummar musulmi ahli sunna yan izalatul bid'a wa iqamatus sunna mun zo wannan birni namu na Maiduguri cibiyar gudanar da mulki ta jihar Borno kasa mai albarka mai alheri inda tun muna yara da Bahaushe ya ce za mu gabar to zai taho ban na karatun alqur'ani kenan to ko mutanen Borno Allah ya saka muku da alheri gaba daya shugabannin da talakawan maluman da almajiran iyayen da kakannin iyayen da jikokin da tattaba kunna din da inhunhun kun ga wato guri ne mai albarka da alheri da ya ciri tuta da ilimi na alqur'ani inna hadhal qur'ana yahdi inna hadhal qur'ana yahdi أن الذين لا يؤمنون لهم عذابا أليما هذا ما الله نيتي إن هذا القرآن تبس وأن القرآن يهدي يناشر يد تالكي للتي هي أقوام دهنيا نموتيك إتتي ما في ميك وادو دار daga wan gurin da mai bin alqur'anin yake har gidan aljanna Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi firdaus da rahamarka alqur'ani yana cike da alherin duniya da lahira wato domin yana bayar da labarin faranta rai na albishir wa yubashirul mu'minina alladhina amaluna salihat yana bayar da albishir ga wanda suke aiki nagari wato mai albishir din yace anna lahum ajran kabira tabassuna da wani irin lada babba Allah ka bamu da rahamarka to kafin mai nisa tun da ba lokaci jama'a islam zai yi ba ilimi za a iya yin islam ba karatu jama'a aiki nagari da mummunan aiki abu ne mai wuyar ganewa ko da gaskiya da ƙarya ai ba su haɗa kama ba haka ne ko baka ba sadaka Allah baya umarni ai mugun aiki inna allaha la ya'muru bil fahsha tabbal Allah baya umarni da mugun aiki to duk wani mugun aiki jama'a bai kai jahilci ba ko akwai mugun aikin da ya fi jahilci banda jahilci ya za ya rudi mutum ya dauko ya ci masa da kakarsa da matarsa da aure da shi kansa a buga ganga su taru su yi rawa ba kunya ba mutunci ba hangen nesa ana iya cewa umarnin Allah ne a yi rawa babar babar to kaga Allah baya umarni da mugun aiki daya jama'a a ina muke anan masallaci wa majtama'a qaumun fi baitin min biyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina muje har karshen hadisin tunda shugaban malamai ya nuna min lokacin da za a tsaya ba ta yadda za a yi injin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu mutane su taru fi baitin a wani daki min biyutillahi
daga dakunan Allah wato masallatai an kira su baitullahi tashrifan lil masajid saboda girmama masallaci illa yatluna kitaballahi suna karanta littafin Allah wa yatadarasunahu bainahum suna koyar da junansu tsakanin su da juna littafin Allah wannan ba za ta taba yuwa ba illa nazalat alaihimus sakina tabbas sai nutsuwa ta zo musu wato yanzu ku duba wannan gurin dubi dubban mutanen da suke wannan masallaci da ake mallakabi da masallaci me imam bukhari imam al-bukhari inda shugaban majalisar malaman wato jama'atu izalatul bid'ah wa iqamatus sunnah reshen jahar Barno Sheikh Madu Mustafa yake darusa ka duba dubban mutanen kowa kaman akwai tsuntsu a kansa da yake tsoran kare motsi tsuntsun ya tashi saboda nutsuwa ko da mai ja me kake tsammani da ana kada ganga da ana ihu da an gauraya sahun maza da mata yana jin wancece fa kusa da shi tana jin wane ne fa kusa da ita za a samu nutsuwar to kaga hanya Allah daban ta shedan daban to ya jama'a daga cikin mugun aiki kai kana karatu shi yasa sama da shekara 10 na gayyato mutane nace ga barna tana faruwa a jihar Barno da masu tsagoro ba ta kama minu sai marsa yawa marsa sai Maryam inji Hausawa gana sai afudo don wanda yake abin da yake babba mai girma to tsotsa gora hita je ta kama katu marsa gaminu bata kula shi ba doka da shedan ya ga Barno gurin ilimi gurin karatu sai ya kawo wa musulunci hari yace kuje kar ai karatun boko dan Allah da karatun arabiya da karatun hausa da karatun da ake da kanuri da na fulatanci da na turanci da na mutanen China wani karatu ne yazo ba ta hannun annabi daga annabawan Allah ba gurin da babu karatu gurin jahilci rundunar shedan ke can duk gunda kaga ilimi tushensa daga annabawa ne to in mutum yazo ya ce kar kai karatu to duk cikin macuta a duniya da lahira ba kaman wannan Koda ka sai mutane da karai karatun boko me kuke so suka ce sai na Muhammadiya ne idan karatun Muhammadiya za a yi yana cikin wani littafi Alqur'ani mai girma a wani guri ne in mutane sun taru suna karanta littafin Allah nutsuwa za ta sauka musu a masallatai haka ne to sai mutum ya zo masallacin sai ya jefa bom sai ce maka Islam yake yi inda ba mahaukaci bane kai ya kamata ka yadda da wannan na ce jama'a ku zo mu tafi mai duguri mu kai gudunmawa shedan ya dira ya lalata kwakwalwar samari yana bakin ciki da su zai raba su da alqur'ani zai raba su da ladabin Islam jama'a ku taho mu tafi Barno ranar kusan yanzu ina mai duguri wallahi wani ugulin daga mu sai namu ya namu mu kadai a titi ina wane suna karkashin gado to yau ka duba da aka jajirce wajen karanta alqur'ani mai girma ya mutanen duniya ya mutanen Najeriya ya mutanen Afirka ya mutanen Makka Allah ya kawo nutsuwa cikin jihar Barno ga mu a Barno muna karatu hayya ma'a
sadaka jama'ar musulmi duk randa ake son nutsuwa mu karanta alqur'ani sadaka boko haram ba islam ba da aka zo aka yi aka tsaya muna karatun alqur'anin wallahi da yan jaridu da masana sun bani labari akwai manya-manyan matasa da dattijawa da aka rude su da boko haram da kansu wasu sun zo sun ce mun tuba mun dawo ga Allah an yi ko ba yi ba akwai su a cikin barnan nan ko babu to Allah ya kara wa gwamna wato baba gana umara zulum barin yi wato abinda nayi taqdimu ma haqquhu ma ta'khiru ma haqquhu taqdim ban ce professor ba to baba gana mala sani ne sheda sa ta primary ce ta secondary ce yayi diploma yayi NCE ne ya kai ga jami'a degree farko yayi na biyu yayi na uku kai masu degree da kansu sai da suka ce kai shehu malami ne professor ne ilimi ko jahilci tsakaninmu da Allah rukwan wato professor baba gana umara zulum ga gwamnatin jihar Borno ai ya zamanto daya tangan da miliya domin ya rike jahar a lokaci mawuyaci Allah ya nuna wannan nawa ne na dawo da nutsuwa lokacin rikawar wannan gwamna na fada dan ganin idansa ne ko dan an yi haka Allah ya mar albarka Allah ya muku albarka Allah ya dauki jagorancin jihar Borno na kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna ya ba mutanen kirki su malam madu mustafa mataimakin sa malam zakariya da shugaban gudanarwa engineer muhammad zanna ahmad da yan majalisar gudanarwa da ta malaman da mazanmu da mata mataki bayan mataki kuma ya dauko daya daga cikin mu wanda tun yana ganiyar samartakar sa na san muna almajirci da shi muna tafiya gurin wa'azi tare da malam Sheikh Isma'il Idris bin Zakariya kuma Allah ya sa mun san Madu Mustafa Allah ya sanya wa Madu Mustafa sona kuma saboda Allah to yau gashi har yanzu wato Allah ya sake maimaita mana shugaban malamai mai albarka mai kyan hali mai sanyin hali mai hakuri mai hado kan jama'a Allah ya kara wa jahar Borno albarka Allah ya kara majalisar malamai gudanarwa da ta yan agaji albarka kuma muna rayuwa lokacin da shehunan Borno suka ba mu gudunmawa dan daga addini duk lokacin da muka rabo malaman tafsiri idan mun zo da shehu wanda ya riga ya da wanda yake kai yanzu suna rukon mu rukon albarka rukon alheri Allah ya raya gidajensu Allah ya kara musu albarka to jama'a alkawari kaya ne namar alkawari saura 21 ya kamata in cika ba dan haka ba ba dan haka ba ba dan haka ba Allah ya ce mu sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam baki rai baki fama Allah ya saka da alkhairi Allah ya ida nifi Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi karba sauran ayyuka da suke gaba ga malam Allah ya bada ikon kammalawa Allah ya taimake mu sai haduwa ta gaba cikin yardar Allah wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh